lalle yan uwa dukkan wanda Allah ta'ala ya shiryar wannan shine cikakken shirye. Muna roƙon Allah ta'ala ya shiryar da mu. Dukkan wanda Allah ta'ala ya bari ya bace wannan shine batacce. Muna roƙon Allah ta'ala ya tsirar da mu. Muna shaidawa babu abin bautawa bisa gaskiya da cancanta sai Allah madaukakin sarki, kuma muna shaidawa hakika annabi sallallahu alaihi wa sallama bawa ne na Allah madaukakin sarki, manzo ne da Allah ta'ala ya aiko shi zuwa ga dukkanin halittun Allah madaukakin sarki dan ya isar da sako, ya gaya musu abin da yake na daidai su yi kokari su aikata, ya gargade su da abin da yake mummuna su yi kokari su kauce masa. Lalle yan uwa za mu yi ta'ammali ne a cikin aya ta 120 a cikin suratul baqara, makaranta ta mai tafsirin ta, sannan kuma faɗi fawaid da ibn jarir dabari ya faɗa da usaimin mala usaimin ya faɗa a cikin akan tafsirin ta, da abubuwan da suke da munasabat suke da alaka da mu a yanzu a rayuwar da muke. Allah ta'ala ce lallai walantar da ankal yahudu walan nasara, ya ce wallahi ba za su taɓa yarda da kai ba ya annabi sallallahu alaihi wasallama, yahudawa da kuma nasara ba za su taɓa yarda da kai ba. Allah ta'ala yake gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallama wannan, ya ce hatta tattabi a millatuku, ya ce wallahi sai ka bi tsarinsu, sai ka bi addininsu, ka bi addininsu. Sai Allah ta'ala ce ka gaya musu ya annabi sallallahu alaihi wasallam, innal hudallah huwal huda, tsarin Allah, shiryar hanyar Allah ita ce hanya da ya kamata mutum ya bi. Duk wata hanya da ɗan adam zai bi a rayuwa don ya kai gaci a duniyarsa ko a lahirarsa, inda ta saba da tsarin Allah maɗaukakin sarki, to yana ba kansa wahala ne kawai, yana yi kansa asara ne. Allah ta'ala ce wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka min al-ilmi, ce amma kaga wanda suka bibi san zuciyarsu da san ransu da sha'awansu bayan ilimi ya zo musu, sun san cewa bin tsarin Allah shine abin da yafi dacewa a yi, min waliyin wala nasir, yace wallahi ba za su samu wani majibancin lamari daga sha'anin Allah madaukakin sarki ba, daga azabar da Allah ta'ala zai musu babu neman yaddar su, ko yake kokarin ya musu biyayya, ko yake kokarin ya bi tsarin su, to wallahi ba za su taba yadda da shi ba mutukar yana kokarin kuma tsayuwa akan tsarin Allah madaukakin sarki. Idan kana son kawai yahudawa su yadda da kai ko su amince da kai, to kawai ka fita daga musulunci ka bi su kai tsaye. Amma idan ka raba kafa, zancen ka ce sun soka ko sun yadda da kai ma duk wani abu ne wanda yake bata lokaci, ba za su taba son ka ba. Haka Allah ta'ala ya bayyana mana. Domin me su yahudawa, inji ibn jarir dabar ya ce, suna kira ne zuwa son zuciya da san ransu, kuma a wannan hanyar suke so a bi su kuma a yadda da su. Duk da yahudawan da nasaran ba abu guda ɗaya bane, abu guda biyu ne, ba abu guda ɗaya bane. Mu ne muke kallon sa abu guda ɗaya, ko kuma in sun tashi yaƙar mu a matsayin mu na musulmai ko su cutar da mu a matsayin mu na musulmi suke zama guda ɗaya, amma kishiyoyin juna ne su ɗin. Ba yahude baya son ba nasare, haka ba nasare baya son ba yahude, suna kyamar junansu a tsakaninsu. Amma idan sun yi ƙoƙarin cutar da addinin Allah maɗaukakin sarki, addinin musulunci, to sukan iya haɗuwa a waje guda ɗaya. Don me? Don su cutar da al'ummar musulmi. Da Allah ta'ala ce qul inna hudallahi huwal huda, lalle ka sani shiriyar Allah madaukakin sarki ita ce shiriya. Ibnu jarir da bare yake cewa ka sani ya annabi sallallahu alaihi wasallama, haƙiƙa wannan aiken da Allah ta'ala ya aiko ka da shi ta shiriya ita ce shiriyar Allah madaukakin sarki. Ma'ana addinin Allah maɗaukakin sarki mustaqimin, wanda yake tsayayye, sahihan, ingantacce, shamilan, kamilan, cikakke, wanda kuma ya game komai da komai. Addinin Allah maɗaukakin sarki ba abin da Allah maɗaukakin sarki ya bari a cikin tsarin rayuwarmu, sai da Allah ta'ala ya bayyana mana ga yanda za mu yi shi. Haka da Allah ta'ala ya ce mana
wala in ittabata ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka min al-ilmi ma laka min Allah min waliyyin wala nasir sai ce fi tashdidin wa wa'idin li ummatin man ittaba'a tariqul huda wan nasara yace anan wajen akwai gargadi da jan kunne da Allah ta'ala yake yi ga al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallama masu kokarin sai sun faranta wa yahudawa ko sun faranta wa nasara masu kokarin sai sun faranta yahudawa ko sun faranta wa nasara bayan sun san Allah ya bayyana musu cewa su yahudawan ba za su zama abu za ku zama abin burge su ba haka su ma nasaran ba za su ba haka annabi sallallahu alaihi wasallama bai bar mana komai ba sai da ya gaya mana sharrinsu sai da ya bayyana mana sharrinsu lalle muna neman tsari ga Allah madaukakin sarki daga fadawa cikin wannan yanayi ibn jarir dabure yake cewa wannan ayar Allah ta'ala yana magana da annabi sallallahu alaihi wasallama kai tsaye amma da al'umar annabi sallallahu alaihi wasallam yake yin magana al'ibrati li umumin lafzi la bi khususiha kamar da malamai suke faɗi ya shamile ya gami al'umar annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne manzan Allah ta'ala yana magana da manzan Allah dan al'umar manzan Allah su gane abin da Allah ta'ala yake faɗi manzan Allah ake ba umarnin dan ka gane abin da bahaushe yake cewa a tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro Allah ta'ala ya sa mu dace Ibn Usaymin akan wannan ayar ya faɗa mana wasu fawaid guda kusan 13 da suke da alaka da rayuwar mu gaba ɗaya dan ka gane ba yahudi ko ba nasari ba zai taba kaunar ka ba kuma duk yadda zai kulla ma makirci ya cutar da kai wallahi sai yayi sai dai in Allah ya tsare ka in yana yi tun na karkashin kasa in ya ga abin ya gaza to zai iya fitowa direct ya tunkare ka kawai shine abin da muke fuskanta yanzu a wannan kasar ta duk da shugabanninmu sukan karkace su lankwashe su rinka yi musu biyayya su rinka yi musu da'a ba fa shugabanninmu kadai na Najeriya ba a'a shugabanninmu duk wata daula ta islamiyya duk wata kasa ta musulunci da ka sani mafi rinjayen su in baka ce dukkan su ba to sun karkatu ne zuwa ga kasar America ko kasar wannan ko Isra'il ko Faransa ko wani abu makamancin haka kuma duk sun da ka karkata zuwa ga kasar America to Faransawa sai sun yi kokarin su cutar da kai dan bukatar su ba za ta biya ba haka idan ka karkata ga America ga Faransa haka su ma sai sun yi kokarin su cutar da kai wannan shi yake nuna maka cewa su din kansu ba a haɗe yake ba in sun yi yunkurin cutar da mu ne suke haɗe kansu in sun yi yunkurin cutar da mu ne suke kokarin su haɗe kansu to malam Usaimin ya ce abu na ɗaya Allah ta'ala yana bayyana mana irin ta'addanci irin na Yahudawa da kuma Nasara fa in lam yarju ala ahadin mahma yace ba za su taba yadda ga kowa ba mutukar mutum ba tsarin su yake bi ba hatta tattabi a millatu sai dai in ka miƙa wuya gaba ɗaya ka ce kai ka fita daga naka addini suna da wannan sharri duk yanda ka kai kana kwantar musu da kai kana musu biyayya to wallahi suna morarka ne amma zuciyarsu cike suke da su cutar da kai wanda kuma duka wannan zai tabbatar mana da haka in muna bibiyar tarihi na wannan zamanin nama ba zamanin baya ba abu na biyu a cikin wannan ayat da malam Usaimin ya fitar mana haƙiƙa Allah madaukakin sarki yana mana gargadi akan masu kokarin bin tsarin Yahudawa da kuma Nasara domin me in dai ba biyayya kai musu ta gaba ɗaya ba to ba za su taɓa yadda da kai ba za su cutar da kai abu na uku ya ce haƙiƙa annal kuffara minal yahudu wa nasara haƙiƙa su kafiran yahudawa da nasara suna kwaɗayin ina ma musulmai za su zama kamar su zama ma'ana kafirai ina ma za su zama kamar su zama ba sa tsarin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama haka Allah ta'ala ya bayyana mana a cikin suratul baqara wadda kasiru min ahli alkitabi law yurdunakum min ba'di imanikum kuffaran yace da yawa daga cikin ahli alkitabi suna ma kwadayin ina ma za ku zama kamar su kuma ku zama kafirai sai Allah ta'ala ce mi hasadan min inda anfusihim wallahi suna muku hasada ne akan abin da ke kanku da tsarin addinin Allah madaukakin sarki amma duk yadda za su yi su mai da kai nasu to suna kwaɗayin haka
suna kwaɗayin haka su mai da kai naka da Allah ta'ala ya kiyaye mu. Haka abu na hudu da malam ya fitar mana a ciki ya ce haƙiƙa mafi yawan malaman fiqh sun yi istidlal, sun fitar da ma'anoni maganganu da yawa, hatta tattabi'a millatuhum dinnan da Allah ta'ala ce har sai kun bi tsarin su kun yi abin da suke so. Allah malaman tafsiri suke da yawa cikin malaman fiqh suke cewa lalle ita wannan aya tana bayyana mana cewa addinin mu daban addinin su daban, kuma in kana so sai da kai sai kai addinin su. Shi sa Allah ta'ala wa ta'ala ce lakum dinukum waliyadin, addinin ku daban su ma nasu daban, musulunci daban, yahudanci da kiristanci daban, da kafirci daban. Allah ta'ala ya samu dace. To abu na biyar da malam ya fitar mana anan yace haƙiƙa annama alaihi yahudu wan nasara laysa dinan, abin da yahudawa da nasara suke kai ba addini bane, kwata-kwata ba addini bane. Domin me da Allah ta'ala ce me ahwa ahum, suna bibiyar soye-soyen zuciyarsu ne, san zuciyarsu suke bi, ba addini suke bi ba. Hisa akwai abun mamaki ka tarar da ma mai da'awar addini ko shugaba a cikin musulmai ko na makamancin haka ya dinka cewa fa mu fa da kiristocin nan fa duk zato muke yi. Mu dinka kwanan na ji wani malami cikin wannan waƙi da ake ta siyasar rigigimin addini da ake yi, sun kai wa kiristoci a kanan nan ziyara, cikin abin da ke fitowa daga bakinsa iyazan billah akwai abin tausayi. Miskinan dattijo kamar wannan mai shekaru da yawa da ya kamata ya lallaba ya karasa rayuwarsa ya rinka cewa mu da kiristoci duk abu ɗaya ne, ai dukkan mu zato muke yi, kawai don ya bakanta wasu wa'anda ba sa tsarin da yake kai ko ba sa millar da yake kai a cikinsa yan uwansa musulmai, a cikin yan uwansa musulmai. To kuma sai Allah ta'ala ya bayyana mana cikin alkur'ani su ba addini suke ba, san ransu da san zuciyarsu suke bi, san ransu da san zuciyarsu suke bi. Allah ta'ala ya samu dace. To abu na shida da malamai suka bayyana mana a ciki, da malam Usaimin ya bayyana mana ciki, ce hakika lallai akwai ukuba ga dukkan mutumin da ya san cewa yahudawa da nasara ba abin bibiya ba ne, amma kuma ya tsaya yana bibiyarsu ya tsaya yana musu da'a, ya tsaya yana musu biyayya. Ya ce akwai ukuba gare shi, domin mai da Allah ta'ala ce wala in ittabata ahwa'uhum ba'da alladhi ja'aka min al-ilmi, bayan ilimi ya zo maka cewa wayannan tsarin yahudawan ba addini bane, ba abin da ya kamata mutum ya bi bane, sai mutum ya zama kuma yana bin su. To Malam Usaimin ya ce lallai wannan yana nuna cewa Allah ta'ala zai wa mutum ukuba domin yana yin abin da yake yi ne yana sane. Hisa nan ma za ka gani a cikin al'ummarmu da da'awar kuma malanta, irin interface ɗin da suke suna ganin kawai addini kawai naka da nawa sawa, duk neman yardar Allah miki. Akwai abin wannan in kana bibiyar su zaka dinka ji, ka ji mutum yana magana har da ayoyi a bakinsa, amma yana kokarin ya kwatanta waɗanda suke musulmai da waɗanda ba musulmai ba akan manhaji guda ɗaya, akan martaba guda ɗaya. Wallahi kokarin lankwashewa a Yahudawa ne da neman duniya kadai zai sa wannan mutum yi wannan abu. Dan ba wanda zai dinka irin wannan da'awar da jahilci, ba jahili bane, sai ka yi ilimi. Duk ko barna mutum zai sai yana da ilimi sannan zai barna. Allah ya tsirar da mu. To lallai akwai wannan, mutukar mutum ba da ganganci ko da rashin sani yayi ba, in baka da ilimi ne ko kuma rashin sani ne, to Allah ta'ala ba zai kama ka akan wannan ba. Tunda Allah ta'ala sai da gaya mana ko rabbana la tu'akidna in nasina aw akhdana, ya Allah madaukakin sarki ka kama mu akan abin da muka manta ko muka yi kuskure ba mu sani ba. To amma mutum da iliminsa yana sana cewa wayannan yahudawan ba tsarinsa ya kamata mutum ya bi ba, ya zama yana bi, to wannan kan iya jefa shi cikin ukubar Allah madaukakin sarki tun a rayuwar duniya kuma har zuwa gobe alkiyama. Allah ta'ala ya kiyaye mu.
abu na bakwai da malam ya cire mana ce anna man ittaba al hawa ba'da al ilm fa huwa ashaddu dalala yace dukkan wanda ya bi son zuciyarsa soyayyen ransa bayan yana da ilimin cewa ga abin da ya kamata yayi ga tsarin da ya kamata yayi yace to wannan shine mafi girman bata ka gane cewa yahudawa ba abin yi wa biyayya bane amma kuma ya zama dan adam su yake yi wa biyayya yace wannan ba karamin hadari bane shine mafi girman bata mafi kololuwar halaka tunda mai Allah ta'ala ce wala in ittabata ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka min al-ilmi malaka min Allah min waliyyin wala nasir yace Allah ta'ala bayan wa'anda suke bibiye soyayyen zuciyarsu din nan bayan ilimi ya zo musu to ba su da wani majibancin al'amarin su gobe alkiyama wanda zai kwace su zai taimake su ko kuma ya jibanci lamarin su ma'ana za su ɗanɗana hukumar su a wajen Allah madaukakin sarki domin me sun bi san ransu da san zuciyarsu Allah ta'ala ya kiyaye mu. Abu na 8 da malam ya cire mana a ciki yace radda ala ahlil kufri bi hadhihi kalma raddi da Allah ta'ala yau kafirai da kalma cewa hudallahi huwal huda shiriyar Allah ita ce shiriya to duk wanda yake son ya bi hanya ya bi yanda yake mana yanda zai yi rayuwarsa yanda yake cikin salama da aminci shine ya biya Allah ta'ala yake so a yi ya Allah maɗaukakin sarki yake so a yi amma da ya saba ya zo da aka san haka to wallahi ya ba hanyar da ba ita ya kamata ya bi ba kuma ƙarshe shi zai zama abin tausayi a cikin al'ummar ko kuma a gobe alƙiyama Allah ta'ala ya kiyaye mu. Abu na 9 da malam ya cire mana ya ce annal bid'atu dalala ya ce hakika dukkan wani abu wanda yake fararre wanda Allah ta'ala bai yi umarni a kansa ba wanda annabi sallallahu alaihi wasallam bai koyar a kansa ba to wannan abin bata ne da me da wace kalma a cikin ayar malam yace mana yace qul inna hudallahi huwal huda lalle ka gaya musu lalle shiriyar Allah ita ce shiriyar Allah ita ce shiriya mana tsarin da Allah ta'ala ya ajiye dan adam akai tsarin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni ya ce a yi rayuwa a kai to shi ne abin da ɗan adam ya kamata ya bi akasin haka to ɓata ne ita kuma wannan ɓatar fa kullu bid'atun dalala wa kullu dalalatin finnari haka annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana abubuwa ne guda 13 malam Usaimin ya fitar mana akan wannan ayar amma mun faɗi guda 9 kuma lokaci yayi kuma haka ya kamata mu haƙuri akai mahallin shahid shine abinda muka sani ne muke bibiya kasar America ta ce za ta kawo Najeriya hari saboda ana cutar da musulmai suna cutar da waɗanda ba musulmai ba sun kai musu ƙara haka suka faɗa duk da su ma waɗanda ba musulman ba ko munafurci ne irin nasu ko kuma hakan ne suna fitowa suna inkarin su ba su faɗi wannan magana ba wasu daga cikinsu su ba su kai wa Amerika wannan ƙarar ba to ko sun kai wa Amerika wannan ƙarar ko ba su kai wa Amerika wannan ƙarar ba ga dukkan wanda ke bibiyar tarihin musulunci da kuma abin da yake zuwa yau da gobe a duniyar rayuwa wannan ba abin mamaki ba ne ba mamaki kuta-kuta a ciki daman karka taba tunanin a matsayinmu na 'yan Najeriya muna rayuwa kuma sun yadda cewa fasantar mai yawa na musulmai ya fi na kafarai a ƙasar sannan mai yadda turawan nan suna ƙaunar mu ba za su taba yadda ba zai taba yiwa ba ko mafi girman abin da ya haska masa cewa mu ɗin musulman mu ne mafi rinjaye a ƙasar wannan zaben da aka yi na musulun take kaga dai in ka kalli musulman wa'anda aka zaɓa ɗin magana ta gaskiya dan addininsu ba za a zaɓe su ba amma akwai abin mamaki da za ga manya-manyan cikin malumma sun rufe idan su kawai suka rinka cewa su musulun ticket ake ta ganin kamar ko kuɗi aka ba su ko wani abu zato da irin namu na al'umma da muka saba yi mummunan zato da muke wa malamanmu mummunan zato da muke musu amma ga abin da suke so shine a nuna izzar addini wa'annan musulman ko rubabbu ne ko nagartattu ne ko ba menene
abin da ba a taba ba a haɗa musulmi da musulmi a zaɓe shi, to a haɗa a zaɓa ko ana so ko ba a so. Kuma turawa duk yadda sai da suka sa ƙarfin su iya makura don su kai ga ƙasa, amma Allah ta'ala bai kaddara haka ba. A kalli wanda ya zo na biyan tsabar addininsa suka yi, duk da mu mun raba ƙuri'unmu musulmai wajen guda 3 ko guda 4 wanda kowa da ƙarfinsa daidai na shi, amma duk da haka sai da musulun ya zo ya ci zaɓe. Ba maganar ko sun cancanta ko ba su cancanta ba ne, ba maganar su ake yi ba, a'a maganar addinin ake yi. To fa wannan abun ko mun yadda ko ba mu yadda ba, wallahi ya kai idan turawa. Ko da muna kallon waɗannan musulman sun cancanta ko ba su cancanta ba, duk ba wannan su suke kallo, a'a ai dai musulmai aka zaɓa. Har musulmai sun kai karfin da za su kai a Najeriya su tsaye da 'yan takara isu kuma su ci zaɓe su kada arna, kuma duk da akwai wasu musulman da suka fito suka tsaya zaɓe su ba kuma sun samu nasu kasan a ciki, amma duk da haka musulman, to dole wannan abin ya kai ga turawa, dole ya kai gare su. Sun yarda cewa daula islamiyya ce, kiristocin minority ne a cikinmu, ba su kai sun kawo ba. To wannan dole ya haska musu ya za su cutar da mu, kuma barazana ce ta siyasa. Wannan babu ɗaya ba raba ka rage, barazana ce ta siyasa. Ko dai su kifar da gwamnatin, su ba ruwansu me take a kawai a musulunci aka zaɓe ta, su saka nasu, wanda an labari yana tabbata ko baya tabbata Allah zaka ji ana cewa ana barazana kaman juyin mulki ko na makamancin haka, amma da ka ji dai ana faɗe su kuma gwamnatocin ba sa tabbatar da abin, amma zaka ga wani abu mai kamar hakan yana faruwa. Duk za su iya kulla wayannan makircin tunda ya ki ci, to su fito su yi direct kawai kai tsaye da sunan za su yaƙi wa'anda suke cutar da kafirai. Idan ka ce wa'annan rababbun musulman da suke kashe mutane da sunan ko boko haram ko bandits ko wani abu makamacin haka, ai mafi rinjayen wa'anda ake kashewa an fi kashe musulmai. Da'awa suke yi su musulmai ne, amma wa suka fi kashewa? Musulmai suka fi kashewa. Duk da su ma akwai tuhuma akan cewa masu ma kirkirarren abubuwa ne, kirkirarren komai zai iya faruwa, komai zai iya faruwa, kirkirarren abubuwa ne. To wannan ishara ce zuwa ga shugabanninmu da suke lankwasa kai, suke musu biyayya, duk abin da za su yi musu wallahi ba za su so su ba, mutukar suna amsa musulunci. Duk abin da za su yi musu ba za su so su ba. In kaga sun soka to ce ne baka musulunci, amma duk rashin girmama addininka, duk rashin bashi muhimmanci, in dai kana amsa musulmi, to wayannan arnab ba sa kaunarka, ba sa kaunarka. Sannan kuma idan ka kalli mana ta bangaren fuska ta rayuwa, zamantakewar yau da gobe, ai kasar tamu daula ce mai arziki nau'i. In kana bibiyar masana suna faɗan abubuwa, duk mun ta'allaka ne da man fetur a rayuwar, amma akwai abubuwa da za su rike kasar sun fi man fetur da Allah ta'ala ya aje mana na ma'adanan ƙasa. Shugabanninmu ne kawai ba su san wahala ba su yi ƙoƙarin ƙirƙiro abin da zai kaci gaba, ko abin da suka riska aka ban musu shi suke yi. Amma su turawan suna kallon me ake yi, rigingimu da ake ta haifarwa bangaren northwest, kamar Zamfara da makamacin, ai ana kallon turawa ne suka kirkiri wannan rigingimin na bandits don me su amfani da wannan damar. Akwai ma'adanai da suke karkashin kasa, su iba su rayuwarsu, kuma suna iba din, kuma ana ganin su din, wanda su kadai za su iya rike mana Najeriya gabaki ɗayanta, amma shugabanninmu ba su gane wannan din ba. Haka bangaren Maiduguri da ake wannan abubuwa, su ma ma'adanai ne tattare da mu a nan wajen na arzikin ƙasa da Allah ya ajiye mana. To wataƙila suna ganin idan sun shigo da sunan za su ba mu kariya, za su taimake mu akan masu karkashe mutane, sai su yi amfani da wannan damar su ƙara ɗiban dukiyar masu fice su bagara. Shugabannin ko su gane ba. To babu abin da ya fi dacewa da mu musulmai kuma talakawa, wallahi ba mu da wani abu da ya wuce mu koma ga Allah maɗaukakin sarki. In suka ce za su yi, ko fa sun fi ƙarfin mu. Yanzu Amerika ta ce za ta yaƙe mu ne, Najeriya ta tare mu, gwamnatin Najeriya ta tare me za ta iya yi?
mutanen da bandis ba fulatani ba ƙauye miskina jahili da ƙiƙi ya gagare ta sai mai ilimi ya gagare ta ka ga ya abin da suke yi mutum ya zo ya kashe mutane kuma ya hau social media ya faɗi ga yanda ya yi ga yanda ya yi kuma yana ƙasar babbarin ƙasar ya yi kuma da gwamnati a ƙasar yana ƙasar da kuma gwamnati a ƙasar to kaga idan amerika ta ce za ta shigo duk wasu kasashe da suke kokarin za su ba mu kariya ko wani abu a ce china ta ce ba ta yadda ba wace ce ba ta yadda ba duk su ma an kaga sun shigo bukatar su ce ba tamu ba mafi girman abin da ya kamata shine wallahi mu yadda cewa babu wani majibancin al'amarin mu sai Allah madaukakin sarki kawai mu koma ga Allah madaukakin sarki mu dage da addu'a Allah ya mana maganin sharrin su amma an muka sake jiki duk da mu 'yan kasar ba mu ma gane abun ba an mai da abun ma ya zama comedy sai abu ake ana shiƙiyanci ana kaza ana ta dariya kana gafa gwamnatin kasar kace take neman barayi akwai kuma bandits ko wani makamacin haka ta je ta tarar da mutane a cikin ƙauyensu cikin garinsu suna taron maulidi aka bindiga musu bom aka kashe su wai aka ce wai ba a sani ba ana tunanin bandits ne suna fa abinda suka yarda da shi na addini suke yi ba su taba kowa ba kuma ba su zagi kowa ba sun keɓanci kansu kawai suna ibadarsu da suka fahimci ta tsakaninsu da ubangiji amma aka zo aka kashe su kuma aka ce wai zato ake yi bandits ne a wajen a fa cikin garinsu ba kuma gwamnatin najeriya ka ce ko ba abin da aka yi an yi iya surutun da aka yi ba a yadda ba an ma gama maganar an je an ce za a gina masa masallaci a shi kadai ake bukata ba shi kadai ake bukata to ya kake jin kuma idan turawa ne ba ma masu mulkin ka ba suka shigo sai kana sallar juma'a zo a jefa ma ban kuma a dinka tunanin ai ana tunanin taron bandits ne a wajen wannan zai gagara yiwa ne za su iya yin shi to kawai mu koma ga Allah madaukakin sarki mu nemi Allah ta'ala ya mana maganin sharrin su muna roƙon Allah ta'ala ya kiyaye mu daga sharrin su dukkan abin ki Allah ta'ala ya mana maganin shi wannan bala'i da kuma wani sharrin da yake ƙara ta ƙara kasan Allah ya mana maganin shi Allahumma aminna fi awdanina Allahumma aminna fi awdanina wasila immatana wa la ta'muruna waj'alna fi man khafa wa taqaka wa tabadaka ya rabbal alamin Allahumma izzil islam wal muslimin wa azil shirka wal mushrikin wa damir a'da ad-din wansur ibadakal muwahhidin wa qumu ila salatikum yarhamukumullah